أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد المصلي حق القدر ومقدار العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله Allah yau ya ba mu dama za mu mun fito za mu gaida masoya namu da muke tare. Jimsin maza da mata, yara kuma da manya. Yau kan ina cikin farin ciki da alfahari a duniya ga baki ɗaya ba ka da abin da ya fi soyayya ko masoyi. Domin kuwa ni ina son na ga ana bibiya na musamman a ce yau na yi wani kuskure ko na yi wani abin da ba daidai ba a gaya ma har yanzu ban samu wadda ya fita a duniya ce wannan ba, shi yasa nake godiya wa Allah ga masoya namu gabaki daya. Sai ana bibiyan ka ne zaka gane me kake tantancewa, me kake a hagu, me kake a dama. Yau kan akwai wasu mutane wadda yau sun zama zakaru a gurina, dukkan wani abu wadda ya zama shahani na wani suna ciki. Duk da dai wasu da dama Allah ne kurin bai ba su daman hakan ba. Amma dai kan wayannan kan na gode muku. Zan so na kira sunansu ba dan alfahari ba sai dai dan godiya ga Ubangiji da ya haɗa ni da su. Wanda bai ji sunan shi ba wannan iya na YouTube ne kawai, da musamman ma akwai na Facebook, akwai na TikTok, akwai na Instagram, to amma wannan abin da na ɗauka iya na YouTube ne. To ga sunayensu kamar haka. Kun dade kuna bibiya na wayannan bayan Allah wadda kamar dai ga sunayenku, wadda duk wani abin da na dora ana comment kuma ana addu'a. So da yawa mutane za su yi tambayoyi kuka ba su amsa. Wani zai nemi address nawa kukan bashi, wani kuma yakan neman number na ana tura mishi. Saboda haka muna godiya. Na farko ita ce wato akwai jaruma, ita ce mai suna Fatima Kano, mazauniyar Saudiya Arabiya da ke ƙasar Saudiya kuma tana cikin Taif. Allah ya saka da alkhairi. Na biyu kuma shine Yusuf Sheka, wato Yusuf Sheka ban san ma wani gari yake ba, sai dai na gan Sheka killa sunan mahaifi ne ko kuma sunan gari ne da ban sani ba. Na uku kuma su ne Solution TV. Solution TV muna godiya ga wannan ƙoƙari. Na hudu ita ce Rakiya Isa, wato jaruma Rakiya Isa, Allah ya saka da alkhairi. Na biyar kuma sai wani jarumi da ya shigo shine wato Abba Gwandabe, muna godiya jarumi Abba Gwandaje. Na shida wato ita ce Murjanatu Yusuf, jaruma Murjanatu Yusuf. Na bakwai kuma shine wato Usman Adam. Na takwas kuma ita ce Fatima Goni ne ko Goni ne yanayin da yara suka rubuta min a takarda da kuke bibiya na. Idan na kira sunan ba daidai bane to amin afuwa, Fatima Goni. Na tara shine jarumi Nura Dini mai zamani. Nura Dini mai zamani. Na tara kenan. Na goma kuma ita ce Hajiya Hassanatu, wato mai comment da Larabci. Ita duk lokacin da za ta yi comment nata da Larabci take yi. To wannan abin da 'yan media nawa suka kawo min cewa wa'innan wanda suka fi kowa, ba wai iya su kenan ba, amma wa'innan guda goma sun fi kowa ƙoƙarin comment. Duk wani abin da aka ɗora sun yi suna comment. Saboda haka muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar soyayya. Kuma na yi alkawari wadda ba na buƙatan komai a hannun wa'innan bayan Allah da aka kira sunansu. Akwai albishir da zan musu na soyayya, saboda duk mai son ka so shi, kuma da yawansu ma ban san su ba. Amma abin da zan musu
na dau alƙawari zan ɓoye kuruwansu ga baki ɗayansu. Ni na ɗau alƙawari a jikina duk abin da na san ya dace zan yi. Zan ɓoye kuruwansu su da maƙi har abada albarkan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ga wani abin da ya same su, to sai dai rubutu ce na Allah wadda tun daga yawmul ma'afus Allah daman ya rubuta cewa rana kaza lokaci kaza abu kaza zai faru da wane ba kakkawa kamar yadda mutuwa take. Amma in dai mutum ne da aka haife shi ya faɗo yana da jini, to in Allah da wa'innan mutane ya fi ƙarfin a taɓa su albarkan shugaba albarkan soyayya. Kuma muna ƙara gaida masoya na Facebook, na TikTok, na YouTube ɗin da wadda kuma ba su ji sunansu ba su yi haƙuri. Lokaci ne in Allah da lokaci mai zuwa na sake samun tam kamar wannan lokaci, kamar yadda aka zo aka tadda ni a gidan gona yaran suka zo ka tadda ni, to in Allah da za ku ji jawabai fiye da haka ma. Amma wani nan kan Allah da na ware kwana 10 zan yi musu aiki, kowane kwana ɗaya na wane ne, iya wannan nashi zan yi, ba wani aikin da zan yi ko aikin shugaban ƙasa ne a gabana ba zan yi ba, zan ajiye sai na yi wa'innan insha Allah. Kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ƙarshe muna ƙara gaida masoya na duniya da wadda muka sani da wadda ma bamu san ku ba. Allah ya tsare mu ya tsare ku. Muna ƙara gaida 'yan media namu da 'yan jarida da kuke ƙoƙari da wadda kuke comment ba komai muke ɗauka mu ba ku ba. Kuna aiki ne lillahi ilallahi, saboda da yawa wasu laluransu ba san da za su yi ba, amma sanadiyan wannan abu za su ɗauko su kawo, za su kawo kuka za a yi musu. To Allah ya saka mana da kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana nasara. Allah ya zauna da mu lafiya albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam.